zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku na jami'a ce. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan kai kuke ya kasance baƙi a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Da sauri Suhaila ta bi bayansa tana cewa, Dakta zan iya shiga? Asim ya ce a'a. Yana gama faɗar haka, ya fara tafiya yana duba agogon hannunsa. Tsaki Suhaila ta saki ta ce, sai shegen girman kai, za ka shigo hannu ne, wallahi sai ka yi da na sani. Juyawa ta koma ƙofar ɗakin da aka shigar da Mardiya. Jingina ta da bango sai rarraba ido take saboda ganin fararen fata suna shige da fice, tamkar a ƙasar waje take ba a ƙasar Birmu ba. Da sauri ta jiyo jin an buɗe ƙofar, ganin an turo Mardiya a kan gado, da sauri ta ce, likita lafiya? Naga idanuwanta a rufe. Dafa ta Dakta Halima ta ce, allura aka yi mata, so bacci ya ɗauke ta, allurar da Dakta ya yi mata tana saka bacci, idan ta tashi za ki ga ta samu sauƙi cikin ikon Allah. Da kallo take bin Dakta Halima tana mamakin yadda take yin Hausa, ga ta dai 'yar ƙasar Japan. Kai kurum ta gyaɗa mata ta bi bayansu wani ɗaki suka shiga da ita. Ita ma da sauri ta shiga. Bayan sun saka ta a gado, Dakta ta ɗaura mata ruwa, ta juyo ta kalli Suhaila ta ce, please ki kula sosai, idan ya kusa ƙarewa ki danna bell, a cikin nurses ɗin wani zai zo ya cire mata. Suhaila ta ce, to mun gode. Dan murmushi ta ce, aiki na ne, ba godiya a tsakaninmu, ai 'yar gidan dakto ce. Suhaila ta ce, haka ne wallahi. Yauwa, ta faɗa tana fita daga cikin ɗakin tare da ja mata ƙofar. Suhaila tagumi tana bin kafar Mardiya da aka nannaɗe da bandage da kallo. Ƙasar Mali, Timbuktu, dajin Kurma, rugar Harda Bello. Washe gari Fulani ne cike a gurin yayin da suke sanye da kayan saƙi gabaki ɗayansu farare tas da su. A tsakiya wani farin dattijo ne sanye da kayan saƙi farare da mayafi girin ya lullaba jikinsa. Kansa hula ce irin ta kaba. Yana riƙe da sanda ya harda ƙafafuwansa guri ɗaya yana girgizawa. Sun daɗe a haka sai da ya gama alhininsa sannan ya ce, za mu fara ɗaukan mataki akan duk mai shigo mana yana kashe mana dabbobi, ana kashe mana rayukan 'yan uwanmu. Sannan doka ce ba mu yarda duk wani bahilatani da yake cikin wagga ruga ya auri kaɗo ya kawo mana cikin wagga ruga. A irin haka ne ake fitar mana da sirri. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan daji. Idan har ba mu ɗauki mataki ba, to fa wannan sansanin da muka kafa tsawon shekaru 18 zai rushe, za mu ƙara tashi mu bar garin nan, wanda hakan babban baƙin ciki ne a gare mu. Kowa ya san Fulanin daji Fulanin tashi ne, amma haka muka yi ƙoƙari tunda 'yan uwanmu suke ɓata muka samu wagga daji muka zauna. Ina mai magana da babban murya a matsayina na shugaba a cikin wannan daji. Duk wani kaɗo da kuka gani ba tare da riga irin tamu ba, ku yi mai yarenmu, idan ya ƙi ba ku amsa ku kashe shi. Dole mu ɗauki fansar shanayen da aka kashe mana jiya, sannan ana bin 'yan uwanmu mata ana yi musu fyaɗe. Jikin wasu daga cikin Fulanin ya yi sanyi ganin wannan rashin adalci, saboda kaɗo su suke zuwa siyan nono ko man shanu ko kuma shanayensu daga garuruwa. Hakan babbar barazana ce ga kasuwancinsu. Wasu kuma suna ganin hakan shine daidai saboda ana keta haddin 'ya'yansu. Harda Bello tashi yayi, mutane na mara mai baya. Jikin Baffa a sanye yayo hanyar rigarsa, bakinsa ɗauke da sallama ya shigo. Inna da take tankaɗen garin gero ta ajiye ta tashi cikin harshen Fulatanci ta ce, sannu da zuwa, na kawo maka abincinka. Zama yana cewa, Murja bar shi ba sai kin kawon ba. Wannan taro da na je abin bai yi daɗi ba, Hamma bai kyauta ba, ya ɗauki hukuncin da bai dace ba. Zama ta ce, me ya ce? Baffa ya ce duk wani kaɗo da ya shigo cikin wagga ruga a kashe shi. Idan an mai magana da hillanci bai amsa ba. Kowa ne yake jin hilatanci? Shi ya saka fa kullum nake addu'a, Murja Allah ya sauya wa yarinyar nan miji. Duk da na san abu ne mai wuya, tunda Mado yake son yarinyar nan ba wanda zai iya santa. Yaron da ana zargin shi yake janyo kaɗo suke mana ta'addanci a cikin rugan nan, ubansa kuma ya ɗaure mishi gindi. Fuskar Murja ce ta soya, domin ita ba wanda take fata da buri a auri 'yarta sama da Maude. Kasancewarsa ɗa a gurin sarkin rugar da suke, tana ganin 'yar tata za ta samu hutu da jin daɗi. Don haka ta ce, Baffa ka daina saka komai a ranka, ɗan ba ni na iya ne suke wannan maganar.
Wani kallo ya yi mata ya ɗauke kai, tabbas ya jima da sanin halin Murja, kuɗi ne kawai a gabanta. Ganin ya yi shiru ta gyara zama ta ce, Baffa, na san za ka yi wani tunanin, amma ni ba wai kuɗi ko dukiya ne a gabana ba. Idan har ka aura Maradiya Mode, to ka tabbata muna cikin masifa. Sanin kanka ne saboda ɗansa zai auri ‘yarmu, har da Bello ya sassauta maka. Ni duk da ina yin wani zargi, hanya kuwa ba shi bane ya aiko aka kaɗe shanayen da kake kiwo? Murja, bar wannan zance, insha Allah ko ma menene Ubangiji zai bayyana gaskiya. Ni yanzu me ya rage min a duniya? Shekarun fa da na yi da ba zan yi su a gaba ba. Zan so a ce Maradiya ta samu mutumin kirki, wanda zai ga darajarta da tamu, ya ga mutuncinta, ya ga namu. Murja ta ce, to Ubangiji ya yi abin da ya fi zama alkhairi, amma ina mai shawartar ka, kar kai wani yunkuri. Idan kai har da Bello zai ce ka biya shi kuɗinsa. Ina ka gansu? Kaf cikin ‘yan uwanmu ba mai arzikin da zai biya shi kuɗinsa. Shi kansa yaron shi umin kansa ne. Wannan shi ake kira da gaba kura baya sayaki. Haka ya raya wannan a cikin zuciyarsa. A fili kuwa sai ya ce, to Allah ya shige mana gaba. Amin ya Allah, yanzu na ɗauko maka furar taka? Ta faɗa tana kallonsa. Wahalar rayuwa ta jimar da shi. Naman fuskarsa har zazzagowa yake, saboda baƙin cikin da yake ciki su suka ƙara tsufar da shi. Gashin kansa tamkar auduga saboda fari. Jikinsa a sanye ya ce, ɗauko min. Tashi ta durƙusa ta shiga cikin bukarta. Daga gadon ƙarfe sai tabarmar kaba a shimfiɗa a ƙasan ɗakin. Babu wani tarkace, ƙwaryar da take ƙarƙashin gado ta ɗauko ta fito da ita. Buɗe mai ta ajiye mai ludayi a ciki. Baffa rufe furar jin ana kwaɗa mai kira ya ce, ina zuwa, kamar muryar Malam Ishak. To banda abin Malam Ishak, gidan na ai ba bakonsa bane. Ta faɗa hakan tana ci gaba da tankaɗen da take. Tunda kika ga haka baya son shigowa, sauri yake. Ya faɗa haka yana fita daga cikin rukar. Miƙa Malam Ishak hannu yayi, suka gaisa. Malam Ishak ya ce, Malam Haruna ba fa lafiya ba. Da sauri ya ce, me yake faruwa? Wasu mutane ne na haɗu da su a bakin gaɓar kogi a cikin mota, suna neman rigar Bello da sunanka, shine nace su ajiye motar a nan wajen. Nan na ba su kaya suka sauya domin gudun tashin hankali. Ka san halin har da Bello, ba sai na faɗa maka ba. Ɗan jim yayi, domin dai shi ya san ba shi da alaƙa da kowa na birni. Malam Ishak ya ce, ya naga kayan shiru, ga su can fa. To ka ce su zo mu ji da me suke tafa ko? To ya faɗa yana tafiya inda ya ajiye su ya ce, ku taho, an ci sa'a yana gida bai fita kiwo ba. To su kawo Sunusi suka ce mai, tunda suke ba su taɓa shigowa daji irin wannan ba. Malam Ishak yana gaba, suna bin su a baya. Suna isa gaban rigar, Malam Haruna ya ce, to ga Malam Haruna nan da kuke nema. Baffa miƙa musu hannu yayi suka gaisa. Baffa ya ce, ina zuwa. To suka ce mai shiga ya ɗauko tabarma, sannan ya ɗauko ƙwaryar fura da nono da ruwa ya ajiye ya ce, bismillah, ga guzuri na. Kawu Sunusi godiya suka mai, suka zauna. Malam Ishak shi ma zama ya kusa da Baffa domin jin me yake tafa da su. Uncle Sa'id ya ce, na san za ku yi mamakin ganin mu ko? To da alkhairi muka zo. Mun zo nema wa ɗanmu auren ‘yar Maradiya da take ƙasar Birni. Da sauri Baffa ya ɗago, tab ina, ba zai yarda ba. Haka kurum ya je, ‘yan yankan kai ne wa yake da shi da zai mai bincike. Yana cikin wannan tunanin ya ji Uncle Sa'id ya ce, ni sunana Alhaji Sa'id Mansur Ture. Mu ‘ya'ya ne ga tsohon ministan man fetur Mansur Ture. Shi kuma yaron Ma'asim ɗan gidan marigayi Sa'el Bashir. Malam Ishak ya ce, tabbas na ga kamar wallahi. Tunda na gan ku nake kallon ku. Kai ba kai ne ka fito takara ba a ƙasar Birni? Lokacin da na je na ga hotunan ka a manne a bango. Uncle Sa'id ya ce, haka ne. Boyayyar ajiyar zuciya Baffa ya sauke jin Malam Ishak ya san su ya ce, to gaskiya Maradiya tana da wanda za ta aura. Da sauri kawu Sunusi ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gama magana ne? Baffa ya ce, a'a, sai ta gama wannan karatun sannan za a yi magana. Malam Ishak ya ce, a'a Baffa, mafita ce fa muka samu. Ya faɗa hakan da yaren Fulanci. Baffa kallon sa sannan ya ce, to shi kenan, zan yi magana da yarinyar domin ba zan iya yi mata auren dole ba. Sannan dole za a yi shaɗi, duk wanda ya ci nasara shi zai aure ta. Da sauri kawu Sunusi ya ce, ba matsala, za mu yi magana da yaron. Malam Ishak ya ce, insha Allah za mu neme ku. Canzan namba suka yi, sannan suka yi sallama har wajen motar su suka yi musu rakiya. A hanyar dawowa Baffa ya kalli aminin nasa ya ce, me yasa kai saurin amsa musu bayan ka san kaf garin nan tsoro ya hana kowa karawa da Mudi? Ina tsoron kar a cutar musu da yaron su. Kaga yaron birni ba kamar na nan bane, ba su san wannan al'adar ba.
Malam Ishak ya ce, wallahi ba shaɗi ba, in har da akwai abin da ya fi shaɗi zai yi in har yana son ta. Malam Ishak, ka san halin Maude, ba sai na faɗa maka ba. Ni yanzu wannan zancen ma ba na son mu ci gaba da yin sa, don ka san mushriki ne, za mu iya ganin sa a gabanmu. Malam Ishak ya ce, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, Allah ne ya kawo mana mafita. Wallahi duk da ban shaida fuskar yaron nan ba, amma jikina ya bani mutumin kirki ne. Yanzu ita sai ka kirawo ta, ka ji ta bakinta. Duk da kana da ikon zaɓa mata mijin da duk kaga dama, in har nagari ne. Lokaci ɗaya zuciyata ta aminta da wannan zancen. Insha Allah ba za mu taɓa da na sani ba. Jikin Baffa a sanye ya ce, to Ubangiji ya shige mana gaba. Amin ya Allah, ya ce. Sai da ya rako Baffa har gida, sannan suka yi sallama. Baffa shigowa cikin gidan yana kallon Gidaɗo da yake zaune kusa da Dada. Zama ya gida da gaishe da shi yayi, yana cewa, ka ji abin da mutumin nan ya ce ko Baffa? Gaskiya ana mulkin kama karya a cikin rigar nan. Ajiyar zuciya Baffa ya sauke ya ce, alhamdulillah. To Gidaɗo, kowa ya nagari dan kansa. Ni wallahi ina cikin tsaka mai wuya, rana zafi inuwa ƙuna. Gidaɗo ya ce, Baffa me ya faru? Ba dai Harɗo ba ne ya kirawo ka akan maganar kuɗinsa. Girgiza kai Baffa ya cikin tsananin tashin hankali ya ce, malamin su Mardiya ne ya turo iyayensa yana santa. Ka san halin da ake ciki, ba sai na yi maka bayani ba. Ba na son ran mutum ɗaya salwanta a dalilina. In har ina son zaman lafiya a cikin garin nan, sai an yi shaɗi. Ka san hatsabibancin Maude, zai iya zuba guba a cikin sandar da zai yi shaɗi da ita, ya kashe ɗan mutane. Saboda haka ba kowa ya kasa tsayawa da Mardiya. Abu na biyu, wannan yaron ɗan gidan El Bashir Mansur Turai ne. Ba na so na kai ‘yata gidan da za a raina ta. Na fi so ta auri daidai da ita. Da sauri Dada ta ce, a'a kar mu zo muna da na sani. Kwana biyu hankalinmu ya kwanta da wannan tijarar ta mutumin nan. Gaskiya ni daman hankalina bai kwanta da karatun da take ba. Kowace sa'arta tana ɗakin mijinta, ita tana can sai ta yi boko. Gidaɗo ya ce, a'a Dada, ilimi shine hasken rayuwar al'umma. Mu ma duk da a ce mun yi ilimin nan, da rayuwarmu ba za ta kasance cikin duhu ba. Komai sai da ilimi ake yin sa. Jahili baya jan ragamar al'umma, don haka ki ci gaba da yi mata addu'a. Ga wata shawara, me zai hana a ɗaura musu aure? Tunda shaɗin nan ba addini ba ne, al'ada ce, amma ku kun saka shi ya zama wajibi. Ai mata auren sirri tunda ba wani shegen ne ya haifa maka ‘yarka ba. Baffa murmushi ya ce, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ya za a yi na aurar da yarinya ta a sirrance? Ita ba mutuniyar banza ba. Idan wani abu ya faru ba, duk da ba na fatan haka. Malam Ishak ya ce zai yi bincike. Idan mutumin kirki ne, sai mu yi abin da ya dace, kuma ci gaba da roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi. Amin, dukkansu suka amsa da shi. Wannan kenan. Karnuka ne a gabansa baƙaƙe wuluk da su, sai uban haushi suke yi. Wuyansa saƙar wuri ce, sai kuma wata ƙatuwa kamar laya. Dantsen hannunsa kuwa duk guraye ne da layu. Tabar wiwi ya zuƙa ya fesar, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Allah ya wuci zuciyar karen kai daɗe. Cewar wani makikin matashi ya faɗa haka kamar zai mai sujjada. Wallahi Modibo, in har zancen ka gaskiya ne, yau Lasana ba zai kwanan duniya ba. Budurwar tawa zai ce yana so, lallai tarihi zai maimaita kansa. Cewar Maude da yake busa hayaƙi yana ta ciza baki kamar wanda zai tsinke labbansa. Modibo ya ce, a dai ja mai kunne, gaba idan ya ƙara sai ka aika shi lahira. Kwafaye ya fara tafiya a guje, karnukansa suka soma take masa baya. Modibo bin bayansa yana wata irin tafiya irin ta 'yan iskan nan waɗanda suka addaba al'ummar gari. Hadari ne ya haɗo, iska ta soma rangaji tana kaɗa bishiyun da suke cikin dajin, amma ko a jikinsu nan da nan ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. A ɓangaren su kawu Sunusi masaukinsu suka koma, Uncle Sa'id ya ce, anya kuwa ba haƙura za mu yi ba? Yaushe Asim zai iya shaɗi? Dama wai har yanzu ana irin wannan al'adar? Sa'id ina kan sani, amma mu ji ta bakinsa idan har ya ga zai iya, cewar kawu Sunusi. Wayar Uncle Sa'id ce ta yi ringin, ganin sunan Alhaji Sani. Ya ja guntun tsaki, ya ajiye wayar yana cewa, wallahi har abada Sani ba zai canza halinsa ba. Tun ɗazu yake kira na, yanzu na san yana nan yana ta bala'i, ya rasa inda zai sa kansa. Kawu Sunusi ya ce, haka kulu ba baya ba, yanzu haka suna tare. Baka ji abin da ya faru ba? Ai sun yi faɗa, kuma ka san idan sun yi faɗa suna jin ba su shirya ba.
Kawu Sunusi ya ce, haka ne wallahi. Ya faɗa yana tashi rufe tagar da suke ciki yayi domin ruwa har ya soma shigar musu. Ruwan da ake ba ƙarami ba ne. Gajiya ya ɗaga wayar tare da karawa a kunnensa. Bai yi magana ba cikin faɗa Kawu Sani ya ce, wato kun ware ni ko? Ba ni da matsayi kun tafi nemo wa ɗan uwana aure ba tare da ni ba. Ko da yake sai ƙadangare ya ga bango ya tsage yake samun damar shigowa, kai na ga ba ɗakin mu ɗaya ba. Kana ɗan kishiyar babarmu amma ka fi kowa iya shishigi, kowane waje kai ne sahun gaba. Wallahi Kawu Sunusi ka ban kunya, kai ake kira da ɗan kasa asarar dangi. Karɓar wayar Kawu Sunusi ya ce, haba Sani, me ya saka kullum kana girma kana ƙara shiga dawa? Ai dama haka za ka ce, ya faɗa yana kashe wayarsa. Ɗan murmushi Kawu Sunusi domin idan da sabo sun saba da tijarar Sani. Wannan kenan. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce, kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu, Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ‘ya mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ki dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. Mu haɗa shirinmu na gaba masu sauraro domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na jami'a ce. Ina godiya masu sauraro.